من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان لعلكم تفلحون. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. نقار يا بو نقار بوديا جمال جمع الله تبارك وتعالى الذي بنعمته تتم الصالحات. منقار صلاتي منقار صلما كما زال الله النبي عليه الصلاة والسلام شد على ينسى الصحابانسى دما سكوي دسودة كيكاوان ايكي بي دبي هزوى على نتاشا ياما الله كصاد مو اتشكن يا جماعه المسلمين يا شيو الله يا رايام يا كاوما رانا تلاتن غواتا واتونا سفر شيني واتم بيو الله جرما زع الله النبي عليه الصلاه والسلام بناتك الشكرا تدبو الى تاريخو الشكرو 40 دبيار تكاغني واتو اشيكالا بناتن دني دا كاي دا كو دا مو دا سو كوايا تشيني واتا بيو اشيكي واتا غوما شا بيو صورا غوما غوما مساكي شيكالا غازكي هذا ما الدنيا نقول تبس سنعتك تبا قولون تبا تبا الله أكبر بألا قدره وضع على قرانا دمي كل نفس ذائقة كل نفس ذائقة
ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون كل نفس ذكري نمفاشي ذائقة الموت ميدان دانا المتواجي يا قولا يو ونبلوكم منا jarrabaku lokacin rayuwar duniya bi sharri inda abin da ranku baya son aka taba ku ta cika sharri ya samu wani kamar me amma ce yana nan sharkab baya da lafiya ana hakan a duniya ko ba a yi ko kuwa ce wani abin ya zama to ai majaji ce menene makaman da yake kai na kaza yayi retire gazan da ne saukin kenan kare ku Allah kara maka ya amin to akwai wani wato wanda suke da jituwa da ɗaya daga cikin kannena duka ma'aikatan gwamnati ne sai shekara 30 yana aikin da biyar sai aka ba shi takardar cewa ai ka gaji retired not tired ya karba baya tsamman ya dade kuma saboda junior aiki da sani shiga da fita ta fayadoli wannan lokacin idan ya tafi ma'aikatarsu yana aiki da gwamnati ce kuma sai goma na dare yake komawa gida wallahi da aiki ya shiga mara rai sai zamanto mutum ne ɗan cikin birni kwa ƙarasa amma bai da abokai da mai aikin ofis ya ɗauke mar hankali bai da wata duriya da ake zuwa a hira da shi da mai bai taso daga bakin aiki ba ko da aka ba shi takardar ya yi ritaya nan shikenan sabotin kyanmawa in gari ya waye bayan an riga an karɓi ritaya ta su an yi komai ya daina da an karɓi da gari ya waye in ya tashi sai shiga gurin wanka ya yi wanka taf sai ya fito sai ya ɗauki motarsa ya manta ashe an mar ritaya Allahu Akbar zai kama hanya za shi gurin aiki wani lokacin sai ya kusa rabi sai tuna ashe an masa ritaya sai tuna to yanzu ina za shi sai ta zaga babban birnin ya yi can ya yi can ya yi can sai sake kwana sai ya dawo gida to sai ya ce wa shi kanin nawa ya ce wane ya ce shi fa yana jin tsoro kada ya hauka ci ya ce ina lillahi wa ina ilaihi raji'un wace irin kuma magana ce wannan ya ce kasa abin da yake faruwa ya ce a ya ce duk birnin nan shi ba shi da abokin da ya sani ba inda yake zuwa hira kullum ya miƙawa hukuma ta aiki jikinsa gaba ɗaya wannan ita hukumar kuma a dai rubuce ban ce maka a aikace ba ai tana da lokacin fara aiki wanda in baka zo ba za a ce ka yi jinkiri tana da lokacin tashi daga aiki ko ba ta da shi akwai malam to sai ya rika mata kyauta bayan lokacin ya cika kawai sai ya zauna ya tai ya ci tuka shi bai gama ba Allah ya ji kansa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto yan boko sun ce wai ya taɓa wata magana da haka tuntuɓe shi game da aikin gwamnati
koba gidaje ne a harkar siyasa kasa prime minister ne ma premier ne ma na arewacin Najeriya wanda da aka dinga gutsutsura ta sai da aka fitar da jihohi 19 da tasa shi daya na saka ce masa ba gidajen siyasa ko gidajen aiki kai gara zama ya fi gaban haka ana tambayar sa magana aiki na hukuma sai ce ba ka iyawa ba ka gamawa ba ayabawa suka ce wai ya taba faɗan haka Allah kana makanya tashi diniyan da kai da aikin gwamnati sai ka zo ka wuce ba gama ba gaskiya ne wata rana sai dai a dinga ce dawa na sun taba to ina ma ka yi kirki Allahu akbar komai kai kuma sai an ce bai yi ba ba ka iyawa ba ka gamawa to aikin nan da kake yi ai mutum a rayuwar mutane a mace fa a mutane dan da so samu ne in kawo mutanen aiki sai su ce kai wan Allah saka da alheri ko sai ya ce to ba ayabawa in ba kai haka ka san da wannan kai gogeggen ma'aikaci ba ka gamawa ba ka iyawa ba ayabawa to wannan aiki da sauran ayyuka me maganin su ne yi dan Allah Allahu akbar gaskiya ne shi Allah ko a gida ko a daji ko a zuci ko a bayyane in bawaye aiki Allah yana jin mu Allah yana ganin mu ya san abin da yake mu yi idan mun yi zai karba yaya ba shine da duniya shine da lahira sai ba mu nutsuwa a rayuwar duniya ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama gare mu musulmi wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala duk abin da yake kallon karasawa a taba ya kare to mu kama al baqiyatu as-salihat abubuwa wanda yake masu wanzuwa zaman duniya baya kare su za mu ci gajiyarsu har abada aiki na gari a aljanna Allah ka mana wannan daci su al baqiyatu ne masu wanzuwa wanne ne za mu yi as-salihat ayyuka mana garta yin wannan fa khairun inda rabbika shine alheri a wajen ubangijinka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kai ya ce ya mu ya ku wanda Allah ya halitta wannan aiki mai wanzuwa da baya karewa aiki nagari wanda Allah ne ya ce mu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna yadda ake yi muka yi da ilimin aikin muka yi bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi kuma dan Allah to aiki ya zama salihi wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika khairun inda rabbika ya kai mai aiki nagari shine alheri a wajen ubangijinka sawaba sawaba lada da Allah zai ba mutum baya da guda dauki guda ba harun amala kuma da abin da zaka yi buri ka kai ga wannan to al baqiyatu salihatu shine mafi alherin da za a yi burin sa dan karshe shiga aljanna Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da zuwa rahmar Allah da kun gani
da na faɗa aiki na garin sai na ce gare mu mun musulmi haka to dan da ba musulmin ba ba to ku saurara da kyau ku ji da kyau ku taho ku musulunta mu gudu tare mu tsira tare dan kuma ba a rufe muku hanyar aiki mai kyau din ba wanda ya mugun aiki kuma in ya tashi kokawa sai ya kuka da kansa to Allah ka ba mu kariya da tsaro jama'a Allah nuna mana fa annan zaman duniyar abu ne daidai ku duba bana ba ta shigo muna manna watan al-muharram kafin mu sake samun al-muharram na baɗi sai mun wata goma sha biyu shikenan kuma gashi da ni da ku da ke da mu da sawaye mun ci wata biyu saura goma wanda ya nagari shikenan mun yi sa'a Allah ka sa da mu cikin wanda ya jagwalgwalo ya nakasa kansa da kansa amma Allah da yake gani ne masoyin talikai ya bar kofar tuba a buɗe inda da mutum ya kai da kafirci idan ya tuba ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ransa ya yadda da gaske yake yi shikenan ko shine sarkin tsafi jiya shikenan sai Allah ya wanke zanuban gaba daya al-islamu yajibu ma qablahu musulunci ya yanke duk abin da aka yi kafin a yi ya zubar Allah ya yi wa bawa wanka jama'a da mu musulmi da kafirai mu musulman mu tuba daga mugun aiki ga wanda yake yi mai kyau ko wanda ba ku shigo musulunci ba ku tuba daga kafirci ku tuba daga mummunan matsaya duka mu bayin Allah ne sai Allah ya yabe wa bawa al-islamu yajibu ma qablahu musulunci ya yanke duk kazantar da aka yi kafin musuluncin Allah ba ba ko bulo jito inna Allah yuhibbu tawabina inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu al-mutatahhirin inna Allah tabbas Allah yuhibbu tawabin Allah yana son masu tuba Allah manta Allah ne na tawabin mara wa yuhibbu al-mutatahhirin Allah yana son masu tsarki a zuci da baki da aiki dan ba zanubin yake so mu yi ba mu zauna a tsarkake tas wa yuhibbul mutatahhiri Allahumma ij'alna min al-mutatahhiri wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima mutane da yawa barin ya ji daɗin musulunci da nasarar can aiki ya leƙa ya loye ko laifin da ya yi sai ce Allah sarki ce ina zai sa kansa ne to sai Allah ya ce wa man ya'mal su'an wanda duk ya aikata wani mugun aiki mugun aiki kamar shirka mugun aiki kamar ƙarya mugun aiki kamar sata mugun aiki kamar zina mugun aiki kamar yi da mutane mugun aiki kamar yi wa uwa da uba gaddama ga abin da bai saba wa Allah ba mugun aiki cin iyaka tsakanin manomi da manomi mutum ya rika noma ga gonar ka ga ta makwabcinka me ya zama kawa ne ce manomi ne na wancan ba shi ma manomi ne amma sai ka zo ka yi sheri ya fuskanci gurinsa kaɗan shiga kaɗan baɗi sai ka rubu daga nasa ka ci iyaka manomi da manomi rashin kirki ya sa za a yi mar lodi ya inda ya zabtara ranar lahira duka tun daga farkon ƙasa har ƙarshenta
sai an nannade ta an umamar haka Allah mana tsari daga cin iyaka kanin manomi da manomi tsakanin firgin wani da firgin wani ko ba a yi Allah tsare mu daga cin iyaka saka kuma ya jama'ar musulmi Allah ya ce wa man ya'mal su'an wanda zai aikata mugun aiki ta'azzalim nafsahu ko mutum ya cuci kansa da kansa kana ji kana gani abin nan kai ka san ba kyau ka je ka karɓi auren wance da wance duka matanka a gaban dubban jama'a ga wali ya baka ga ka karɓa ga shaidu sun shaida gashi an yi siga an kera aure namiji ne da ba da sadaki dan shi ne babba waye bashi wannan makami mai girma Allah ne ar-rijalu qawwamuna 'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. ثم تقول يوسف في أن آياتي الرجال قوامون على النساء مراجي سوني ما زلت يواد جابورنشي على النساء أكم ماتا وينتا namiji ya zama shine jagoran gidan Allah Allah ne to kai mai hankali ke mai hankali karki ja da namiji akan makaman sa da Allah ya bashi kai da Allah ya nada ka budokokin Allah karkai zalunci don matar da tace bata yadda bata cake ba dawa mijinta ya sake aure to sai duwa shin mijin nan ne ya je da abokansa suka yanke shawara suka ce an baka dama ka rika aure kai ba haka bane Allah ne ya ce fankihu ma qaba lakum fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تهولوا يا جماعة الله نما لجمبا الله نما لجمبا يا أيكم الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا نونا منا ونعم sarari na subhana duniya da muke ciki to sunanta a duniya aje ya ina ta samu sunan duniya aka ce ai ta baya baya take duna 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 hatta tafna da duniya ce ta dinga baya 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 hatta zo kuma ta bulle ta kare duk a wanda ka gani a duniyan nan wata ran babu har ta sama da ƙasa Allahu akbar zaka ji yasa aka kira ta a duniya yar baya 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 wanda ta ba wai dan baya baya bane suka ce dan addana'a ne wato kaskanci duk wanda yace da duniya ita ce burinsa kai ya ɗauki abin da yake ƙasƙantacce idan da duniya a wajen Allah darajarta ta kai fukafikin sauri da duk kafiri ba zai bashi maƙwarƙwarwa ba Allahu akbar amma Allah bai duniya wata daraja ba tana tare da addana'a ko ma baya
bayan koma baya rashin daraja karama imani ga su kuma dole ginan da zamu zo daukar jarrabawa kenan wanda yake da kyau a cikin duniya mu ga da kyau a lahira Allah ka data da mu amin wanda ya mugun aiki a duniya ya je lahira ya ga mugun aikin sa Allah ya kiyaye mu zuwa ga jama'ar musulmi dole ne a zauna a duniya dole ne magari ya zauna dole bugu ya zauna kai ka ce kasuwa yawa mai neman hatsi dan ya ciyar da iyali ina zuwa ce kasuwa mai neman yadi dan suturta jikinsa da na iyalansa ina za ka kasuwa neman yadi wanda zai je dan gyare gyare ko baduku ko tela ko waye mai dinki ina za ka lumbata a kasuwa kaga kasuwa gurin neman halal har yanzu kuma kasuwar wannan kuwa da na zuwa ce kasuwa daga baka ga komai hannunsa ba shi yana da abubuwa a hannunsa boye maka yi reza ya sa aljihu za shi sani subhanallah ina kasuwa shi kawai yana kallon suwa ya suke tafiya a natse ma suwa ya kama suke tafiya wani ya zama da lahanga kansa sama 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 ya yana kalla kalli to sai yanke mar aljihu aina a kasuwa wani kuma ba ya da kunya a garinsu shi sai an je tsakiyar kasuwa a kaɗa maganga ya rawa ya dinga rishi yana gamsa a tare ana kallonsa a shega sana'a da ta ƴansa ne suna da alaƙa kowa je ya tarar da wani ya ɗaura wato goto da baza da aka yau yana rawa yana tsalle to idan mutum ba mai nufa ba zai ce bari ya je kallo da ya je kallo ɗansa ne yana lura da shi ya ga kai wannan hankalinsa na sama sai zira hannu a aljihu aina a kasuwa ga kasuwa gurin neman halal ga kasuwa kuma gurin da azamai suke barna to amma an isa da yana kasuwa ce tilas cin kasuwa da maki ko ba ka wani da kaga da Allah duk wanda zai yi kasuwanci da Allah matausaya wa juna haram ne ka sa wani ƙwanfutula mai kore kore ka zo ka baza a tamfa cikin kasuwa domin launin ƙwanfutular ka ya ƙarawa turaman a tabbaka kyau sai ka ƙwace kuɗi ana ganin tsadarsu da kyansu da ya fita wajen haske sai ga shi ba ta kai haka ba to za ka biya a lahira Allahu akbar amin ya ce ai wawa ne ai kaga kawai yake ai kaza baya da gata to Allah ga tambawa sai kuma ka faɗa abin da za ka faɗa da jama'a idan mun je wajen arkoni ka daina yi wa mutane cuta kamar yaya an kawo kaya daga hannun manoma mudun awon kai wajen iri uku ya kai auna in kai za ka saya da kan tafarga kuma idan kai za ka sayar sai ka nemo wani abun awo ka doke shi daga ƙarƙashi ya yi doro ciki kaɗan ya fi rabi kamar rabin zamani garin da ka cin munye wa mutane to Allah dai bai halici bayansa don wani ya cuce su ba kai azzalimi azzulmu zulumatun yawmal qiyamati zalunci ba duhu ne na dukan duhu ranar tashar kiyama ko 'yan kasuwar sun ga a Kano
ko ɗan kwalli a Jos. Alin ke mu masu zuwa muku sayayya da Allah ku tausaya mana. Kar ku ci kayan wani wanda kaga aka baza kayan ka yazo ya ce nawa nawa. Ba kai kade kake zaiwa ba san ka yake. So mai san kan ne ko zaka cuce shi. Don ka cuce shi in ka koma ka kwanta lafiya to Allah da yayi ka yayi shi ya hana haka. ويحذركم الله ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير الله أنا قلت لك كنسا يا مبايدك كما بعد ما كتير ولك يشوتك كي أنظر متوى كاسم يدعك بدو أسألك لنبتو ذاك بدو كشا وانه مجم جمتوى ويحذركم الله نفسا الله أنا قلت لك كنسا دن دور ذا أي تاشن قيامة دكوة نقل دمو وإلى الله المصير زواج الله مقوماتك شكما بقى قوية مصر أجاي وانا أبا وانا قدي بيغاني بكو بيجي بكو بيساني بوانا كاي سيدي تاديكي ما دي بقى الله بكو to ya jama'a zalunci ba kyau az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati kuma duk wanda kuka yi alƙawari da shi na'am to kar mu saba alƙawari wa awfu bil ahd wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari ya al'ummar musulmi masu imani ya ɗan aljanna Allah ka sa da mu cikin su kawai ne da saba alƙawari dan me in kai ka manta Allah baya mantuwa innal ahda kana mas'ula tabbas alƙawari ya kasance abin da za a tambaye mutum akai wala ka mu cika alƙawari tsakanin aboki da aboki tsakanin miji da mata tsakanin mai saya da mai sayarwa tsakanin shugabanni da talakawa tsakanin wanda aka zaba da masu zabe ko duka ba alƙawari ana wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari kar ku ji da wai innal ahda kana mas'ula lalle alƙawari ya kasance abin da yake za a yi tambaya a kansa wanda ya ce aka nake aika ina taɓa yan siyasa to kai makanike cika alƙawari kai tela cika alƙawari kai makaniken haɗa wayoyi na tagulla cika alƙawari kai mai fenti cika alƙawari kai malamin makaranta ƙarƙashin headmaster ko principal ko vice chancellor cika alƙawari kada tara muku ƴaƴan jama'a bayan da za a ji surutun ku bar nake ki cika alƙawari kun yi daidai Allah ya ce wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari a nan banda gwamnati haddasa malam banda gwamnatin tarayya banda gwamnatin jiha haddas wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari banda gwamnatin ƙananan hukumomi wa awfu bil ahd ku cika alƙawari to banda sarki mai faransan da da talakawansa to banda masu kamfanoni da ma'aikatansu wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari ya za ka ɗauki mutum aiki an yi da wajewa za a biya shi kaza ina da yaya ina da mata ina da buƙatar gurin zama ina da buƙatar tufafi yana da dangi na uwa da na uba suna mannawa nan ma ya samu aiki sai wata ya yi ka ƙi biyansa to ina kake so ya je ya samo kuɗin da zai hidimar kansa wa awfu bil ahd kuma ku cika alƙawari إن العهد كان مسؤولا
ko wani abubuwa wani abu da yake min dadi idan naje na bada kodago sem hanga hango wata da watanni ba lebran da yake bi na kwabo sai da na manta Allahu akbar la isaka ma ko ga dan mutum yazo zai maka huda ba a jingani ana yi malam ba sai ka yadda sannan ya fara aikin ba haka ne to dan da zai yi yana gumi kai da za a baka fatanyar kai rabin ini da ita hannu kai kan sai asibiti dan baka saba ba to dan me zai aikin sa ka cinye kudin Allah amin wa auqu bil aad kuma ku cika alqawabi innal aad kana mas'ula dan da alqawari ya kasance abinda za a yi tambaya a kai wa zai tambayar Allah ne kaga ce ai kai kana da karatu kai ne baharul ilimi kai ne professor wa da wanci kai ne doctor wa da doctor wanci kaza kaza kul dan aka ce maka Allah to magana ta kare Allah ya saka malar kai duk daraja malam mutum bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa manzanni ba ko akwai ka ba su to sai Allah ya kira ranar tashi alkiyama yawma yajma'u Allahu ar-rusul yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub Allahu akbar la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai jama'a wani ne rai ne zai bude wa mutuwa ido ya ce tabashi ba shi ma da le kai le ko ya ce kai shure shure ba hana mutuwa sai dai bata zo ba dan ka daga kafa sama ka buga ta kafa oho mutuwa sai ta dauka wa ma yanqulu in hamma ne ta tun kalo wallahi ba ta baya Allah ya samu cika da imani ranar kallon kiyama karkace zaka je ka nuna mata karatu ko makaman da Allah ya baka kai hatta annabawa ranar tashar kiyama Allah ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusula rana ce da Allah zai tattaro manzannin Allah to kaga magana ta kare kaga sai manzannin Allah ka ce hadda su malam wane to manzannin Allah aka ce fa Allahu akbar me fa kake wauta Allah ya sakara ba ko sai Allah ce da manzanni balle wani sai ce ma ba ujibtum Allahu akbar na ake ku da sako duniya zuwa ga mutane ku fa Allah ya san kowa Allah ya san komai Allah san zahiri Allah san batini Allah san abun sarari Allah san abun koyi Allah san abin da ya fi koyi wa koya duk da haka in an bada aiki ana komawa a duba Allahu akbar zai tambaye su ma za ujitum me aka amsa muku da nace ku je ku kira mutane su shaida ba babun bautawa da gaskiya sai Allah su sallah su azumi su gaskiya su rukun amana mutanen da na aike gurin su da me suka amsa muku subhanallah abu la ilma lana wallahi saboda firgijin ranar tashi alkiyama ka duba nutsuwa da ilimi da da isma ta annabawa kai ya mata kai abun tsoro kai duka annabawa ma zan suka ce la ilma lana Allahu akbar لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم منظور نا الله نبن الله سبوت يدوكو جن قيامة الله يبس تنبيه دوكو كي يبو كي وازي مي اكا انسا مكو سويت والله بابا سامي با لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تو كسرانا القيامه نازوا
wannan nadama ce da wanda suka yi zalama suka yi zalimi wangarana ta kiyama kai ba ku dama ba rahmar ubangiji ba Allah kai bala ba wa إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين الله أكبر إمام الشركين da suka bar injila na nasarawa da na kristoci suka daurawa annabi isa ƙarya ina suke annabi isa bawan Allah ne manzon Allah mai gaskiya da rubban amana da cika alƙawari ya zo ya yi azumi ya faɗi gaskiya musulmin al'ummar sa sun yadda kafirai sun ki sun kulla sharri za su kashe shi Allah ya bace shi Allahu akbar wannan ɗaya da suke masa sai da Allah ya kawo yadda za zai amsa tambayoyi a gaban Allah Allahu akbar wa qala iz qala Allah ya isa ibn maryam Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambaci iz qala Allah ranar tashar kiyama da Allah ya ce ya isa ibn maryam ya isa dan maryam ya ce dan sa wa hada ta Annabi Isa Allah wa hada ta gata masa Allah ana haihuwar Allah ana wa Allah a turke shi amma tambaya ya ce ya isa ibn maryam uzkurni ni'mati alayka Isa ya kai Annabi Isa dan Maryam udkur ni'mati alai ka tuna ni'mar da na maka Allahu akbar wa ala walidatika ka tuna ni'mar da na yi wa mahaifiyarka id ayyatuka bi ruhil qudus id ayyatuka bi ruhil qudus lokacin da na karfafa ka da mala'ika Jibril numfashin tsarki na baka iko don a gama ujira a musulunta bisa ga kiran da kai wa banu isra'ila sai na sanya ka tun kana yaro kana zanin goyo tukallimun nasa kana iya magana da mutane limada zanin goyo wa kahala da san da ka zamanto dattijo shiko ya bar duniya Allah ya dauke shi tun yana gani a ƙarfi ashe wannan wani da zai dawo har ya zama da ci Allah wa idan Allah tukal kitab Allah bai fa Allah ya kira shi yace ka tuna in Allah tukal kitaba lokacin da na sanar da kai littafin injila wal hikmata ka tuna lokacin da na baka hikimar da za ka yi fasarar littafin injila duk ne na baka taurata wal injil ka tuna lokacin da na baka ilimin ka san at-taurata annabi Musa da na saukar masa kafin zuwan ka wa idh takhluqu min at-tin ka tuna lokacin da kake yin sara'a min at-tin daga kwabar iyan laka fatan idan ka mulmula ta
da annabi Isa ya zo lokacin ana tashan likitanci gwamnatin likitanci sai Allah ya bashi abin da yafi karfin likita yayi sai dai annabin da Allah ya ba mu'jiza yayi da izinin Allah Allah kana yi mina tini daga kwabbiyan naka ka hayati kai wani abu ka hayati fayri kamar kamannin tsuntsu kama kamannin tsuntsu ba ma fa kamannin tsuntsu ba kamar kamannin tsuntsu Allahu akbar bi izni wannan kai ka kwaba lakar kai kamar kamannin tsuntsu bi izni da iko na ne da izni na kake yi ba da karfin ka ba Allahu akbar fatan fuku fiha sai zaka kai dusa fiha cikin wannan abin da kamar malla me kamar kamannin tsuntsu ta kuna kairan bi izni sai wannan abin ya zamanto yayi fur ya tashi bi izni da izni na inji Allah ba da izinin ka ba na baka wani iko batu buri'ul akmaha sai ka warkar da makaman da aka haife shi ba in akmaha wal abrasa akmaha wato wanda yake daidai da kurma tun na baka ikon kai muzu addu'a warkar da su kai wanda aka haifa ba ido ba lamun idan ka zo ka ci diga masa abin nan wani magani dan ido ya bude yawa ya rika shafa ibn wa yake warkar da makahu da ba ido sai Allah wanda ma yake da idan ya samu cizara wake warkar da shi Allah Allah ne wannan kulame da aka haife su da makafi duka da izini na kake yi musu addu'a sai bude musu da tukurjin mauta na baka wani iko sai mutun ya mutu zan da ya mutu ka zo ka ce likita wannan gashi ya mutu likita zo ka yi kokari sai ma da ya taba ta wannan sai hakuri ko zo ta da wanda ya mutu to zamanin annabi Musa alaihi annabi Isa alaihi salam sai da Allah ya bashi addu'a macaccin da ya mutu sai Allah ya tashe shi Allahu akbar daga bai bar shi ya ce kake tashin sa ba sai ce bi izini da izini na kuma kai ba Allah ba ne in ba Allah ya maka gata ba kashe ka za a yi wa yau ka faftu bani isra'i anka ka tuna lokacin da na kare bano isra'ila sun ko za su kashe ka anka nasa ba za su iya kashe ka Allahu akbar ina ba su ce an kashe shi ku duba wannan aya ku gani na kare su anka gabalin ka ba su iya taba ka ba Allahu akbar alaiki annabi Isa a yi ba dan kariya Allah ba da an kashe shi ana kashe Allah ana haihuwa Allah Allah na addu'a cewa a kwace shi annabi Isa ba Allah bane annabi Isa ba dan Allah bane annabi Musa ba Allah bane annabi Musa ba dan Allah bane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane annabi Muhammad mai tsira da amincin Allah cika bakin annaba shi gaban mazani ba dan Allah bane dukkan annabawa manzanni ba Allah a cikin su ba dan Allah a cikin su ba dan majalisar Allah a cikin su Allahu akbar lokacin da na yi maka wannan kariyar ba dukkan su kai ba ba zakin su kai ba ba wani abu kai musu ba in ji ita hambil bayyana lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu kana musu wa'azi shi ne ran batattun suka ta suka ce a kashe ka na kare ka faqala alladhina kafaru min to wanda ya ji da annabi Isa akan tauhidi kafiri tabbas wa qala alladhina faqala alladhina kafaru min hum
sai wanda suka kafirta daga cikin so masu ce suna bin annabi Isa din sai suka ce in hada in hada wannan mazin da kake yi la sihiru mu da wannan iko da Allah ya baka makawo kama addu'a ya warke kuma kama addu'a ya warke daidai kamar addu'a ya warke makawo dadin kama addu'a ya warke sai ce a wannan ba za su dauke shi mu'jiza daga Allah ba sai ce in hada ai wannan ma ba wani abu bane illa sihirin kai dan dabo ne inna da jesu fa oke sai sai mu bin afili sai suka ce afili sun san dan uban su ba wanda zai iya Allahu akbar Jama'a ka ne akwai ayoyin nan ko to da so samu ne jama'a wallahi duk gaba da mutalimu mu zo mu tafiya a cikin musulunci Allahu akbar muslim muslim Allahu akbar Yahuda ku to cikin musulunci Allah Kiristoci ku to cikin musulunci Allah Munafikai ku to cikin musulunci Allah Dan tantan bace ku to cikin musulunci Muslim Muslim Amin Na ruwa na da rigingimu ku na siyasa yana karanta muku alqur'ani Allah Shugaban kasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu Muslim Muslim to Allah ya ji da musulunci yan takaran da kuka takara tare da shi Muslim Muslim Allah to mu hada kai a musulunci Allah billahi allazi la ilaha illa huwa wanda duk yayin zaman duniyan nan bai bauta wa Allah da musulunci ba ya mutu billahi allazi la ilaha illa huwa ranar tashin kiyama dan wuta ne na har abada Allah ga mana bari Allah ka ce bo bayi ba dama ka ce ba kira kristoci su tuba babba dama ka bana ran kuwa ubangiji ya kira to jama'a mu shiga te te ni ai da muke da zama ne a Najeriya a wasu jiha jihar Filato yawancin kiristocin jihar Filato sun zaɓi Ahmad Bola Tinubu akan ya zage su akan ya doke su akan me suka kishi suka ce tunda ya ce aka ce muslim muslim su ba za su zaɓe shi ba to da Allah ya ba shi yanzu waye shugaban ƙasar Najeriya to da yake musulmi ne kuna jin bai san filosofin Filato ba su zaɓe shi ba ya sani to wace ga biliyan biyar biyar dukkan jihohi ya ware Filato ya ware Anambra ya ware Rivers ya ware Kano ya ware Borno ya ware Niger ya ware Sokoto daga wace gwamnati muslim muslim ko ba yi ba ku ji na kara ku gyara mu to ashe dole biliyan biyar biyar din nan ko masu kin musulunci da kuna da zuciya sai ku ce ko ba kwa so ko ce mai sai ku ce ko ba kwa so muslim muslim in za ka ki mutun ka kishi har kayan sa har yanzu ban ji wanda ya ce shi ba ya san muslim muslim ya ki kalba ni dai ban ji ba kun ji kun ji duk sun kalba ko ina kiyayya an ce a wata jihar saboda rashin kunya wanda suka ce ba sa son muslim muslim din da ya kawo duki a wurin suka kwace da suka ce to ina ta jarabawa kana ba musulmi ya musulmi ya baku za ku ce kar a raba da ɗan uwansa wannan rashin adalci har ina duk mara adalci Allah kar ka ba shi mulki amin a
duk mai adalci Allah ka taimake shi amin ya dan uwan mutum zai baka abu ka ce kar a ba irin su ba bazira ba imani ba gaskiya ga munafinci ga murdiya Allah ka kwato duk wanda aka cuta ku je rubu ya jama'ar musulmi muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala zaunar da Najeriya lafiya in wa awfu bil ahd inna al'ahd kana mas'ula wannan wa'azin ya hada da Ahmad Bola Tinubu ko ya hada ya hada da Muhammad Sani dan Alhaji Yahaya Jingi ko bai hada ba ya hada da dukkan malamai ko bai hada ba ya hada da maza ko bai hada da maza ba ya hada da shugabanni maluman jami'a ko bai hada ba ya hada da malaman primary ko bai hada ba wa a'udhu bil ahad inna al-ahad kana mas'ul Allah ka taimaki shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu amin da girma shugaban kasa da alƙawarin da kai ka cika ka cika alƙawari wasu sun ce kai alƙawarin gaggawa da biyan buƙatu na mutanen aso da kananan ma'aikata da manya gargadan ikon ka yaba a cikin siyasar Najeriya ko fadde ni ba dan siyasa bane amma fadna da labarai wallahi na san shugaban shugabannin Najeriya daiwa na san su wallahi na san shugaban kasar da zai tafi bai bar wanda zai gada korewa na san shi an taba yi a Najeriya na san gwamnan da yake a satin da zai za a yi canji ya ba sabon gwamna ya sace billions na jihar tasu ya bar jihar ba komai na san shi ko yan banga azalumai in babu su ku ce babu su to yin haka daidai ne ya dace to a zo a bar wa mutum gwamnati fanko duk da haka idan ma'aikata za su nemi albashi gurman da ya tafi za su nema ko gurman da yake kai to ni ban ci Ahmad Bola Tinubu aka bar wa gwamnati fanko ba amma dai an yi wani talauci kafin ya hau aka ce wani inyamuri ya kwace kuɗi duka inyamurin mara dawa ne sai da ƙasa ta tsaya can mai miliyan ɗari za ka gan shi a layi da daddala baya da dubu biyu a Najeriya an taɓa yi ƙarshen mulkin mara dawa ne sun samu mukun shugaban banki don ba haka ba wani abin ayyabin al'umma hausar hausawa bololo me za a ce rufin kofa da ɓarawo bololo rufin kofa da ɓarawo to an rufe kofa da ɓarawo an yi bololo don aka ce ɓarawo kai ne da wuƙa da nama ga kuɗi to shi kuma ba san me za a faɗa da hausa ba Yo Hausawa ko koya min wata ran. Na yasa za mu koya maka dan ni dan uwan ku ne ma Bahaushe. Dan uwa ya san mana ba ya kamata ya gaya dan uwan ko bai kamata. Ya kamata ya gaya wanda ma ba dan uwan ba ko bai kamata ba. To ai dan ilimin ai na Allah ne. Abin da aka yi a Najeriya ya fi karfin bonono. Don bonono rufin kofa da ɓarawo. To sai aka ɗauko ɓarawo aka ce kai ne da wuƙa da nama a dukiyar ƙasa kai an yi ɗanyen kai
إذا وصل الأمر إلى غير أهله فانتظر ساعة. سبحان الله. إن أكاد أكون النبي كان شانتا با أكتشف كاين كاين ذاك داوانا ونظر أكتشف أتشكي أيني من كايا أتشكي نقول أي دم كويكي أكتشف بابور فايتشو أي ربانو صورو من بررررن جو غلطة شيكي نظر غلطة ya kaje a to an samu za ka zama bindirori ne kaje wanda bai iya keke ba zo tuka mota tebur da tantala tunda kaza an samu wanda bai iya keke ba tuka mota da za wusida da amru ila gairi ahalihi fantaziru sa inda wanda bai cancanta ba ka ce zo ka ja annabi yace to ku jira lokacin tuntsurewar sa bisa ga wata fasara annabi yace ku jira tashin kiyama ya kusa Allahu Akbar ya zaga ne yace a duka daukar abin da ba a cancanta ba a ba wanda bai iya ba ya kace barawo kai ne mai rike dukiya kasa to an yi abin da bai cancanta ba alamar tashin kiyama ce amin ba ya jama'a dangana abu ga wanda bai cancanta ba ya dace ya dace sadala da wanda yake kan mulki ko yake gida matan nan duk hudu naka ne ko biyu ko uku ko hudun ta sirire daya to karka ne mu wanda ba iya ba kace a dauko amarya da ba a mata tarbiya mai kyau ba yau yau aka kawo ta shekara ta 12 aka mata aure saboda sa'a ya kazo ka dauki tukunyar babban gida kai ce tazo ta tuka tuwo taraba to za ga danyen to ko ba ka ba za a sha miya kaman yan doki amin za a wusida da amru ila gairi alihi fantaziru sa so da ka da Allah da gidajen mu da gwamnatocin mu da bai in zamu nada mutum a duba waye dace in ka ba da aiki ka bincika rashin bincike da rashin hukunci ya rushe wani da wani a gwamnatocin da to gani da wani ai ya isu wani tsoron Allah to ku gwamnatocin yanzu in kun ba da aiki ku bi ku duba tagwa ka jama'a me na son za mu wa yasu mutane na musamman addu'a Allahu Akbar shike akwai alkali a Najeriya da san mun dade muna ban tafin makauniya da ni da su tabbas wallahi dan mai aiki a majalisar alkali a Najeriya a sati ɗaya zuwa biyun nan girman sa a gurin yan Najeriya ya fi nada ko bai ba to in ka ji wani ba bakin banza ba wanda suka ci kuɗi suka sayar da hukunci ai yan wuta ne wanda suke majalisun alƙali suke tsoron Allah Allah ka ƙara musu daraja Allah ka ƙara zaunar da Najeriya lafiya Allah ka nesanta mu daga laifi Allah ka nesanta mu daga ugun laifi alƙali ya canja dokar ubangiji yayi ta kansa haka ja wuta kiyaye mu mu da wani alƙalai da suke kokaltawa Allah musu albarka Allah ya kai yaro matsayin babba Allah saka wa matasa yan Najeriya Amin. Da alheri. Na roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka tausaya mana duka. Amin. Allah ka tausaya wa mutanen Libya. Amin. Ambaliyar ruwa ta tafi karan mahaukaciya da bayin Allah. Allah sarki. Wanda ya koma da Allah da imani Allah ka karɓi shahada sa. Amin. Allah ka maido wa Libya tattalin arziki da lafiya da zaman lafiya. Amin. Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya da gwamnatocin Afirka da mamlakatul arabiyyatul saudiya akai gudun bawa libya Allahu akbar
bayan Allah sun hade da masifa Allah ka yaye amin mutanen kasar Morocco da akai musu zalzala girgiza kasa wanda kuma ga Allah da imani Allah ka ji kansu amin Allah kada ka maimaita mana amin dawa zuwa wani abu na taimako musamman gwamnatoci kaiwa mutanen kasar Morocco gudunmawa kowa ya tashi yayi dan Allah Allah ka zauna da mu lafiya jawab Allah ya yarda gobe da jibi muna da wa'azi shubuhu wa'azin kasa a bauchi in Allah ya yarda Allah ka ara mana damuna mai albarka Allah ka taimake shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu Allah ka kare shi daga sharrin babban ummiya dukkan yan siyasa Allah ka taimake su akan gaskiya dukkan ma'aikatan tsaron Najeriya Allah ka taimake su akan gaskiya masu miyagun hali irin su barayi irin su kidnappa Allah ka raba su da mugun aiki Allah ka sa su tuba domin ka Allah ka karbi tuban nasu Allah ka zauna da mu lafiya innal ladina qalu rabbana Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun Allah saka samarin Najeriya da alheri Allah ka taimake mu gwamnatoci da ainihin jami'o'i sai ka bana rafala Allah kai hakuri malama suna mana wazi ko akan hakuri dukkan jami'o'i na Najeriya yadda muke kiran shugaban kasa ya tausaya Allah ya sa jagororin jami'o'i su yi ragi ka fito ci dalibai da malami da dalibi ai abokan aiki ne kai malam ai kai ne babba ka ka cuci dalibi Allah ya kada wa dalibai kudin makaranta gaban Allah ya taimake mu ya azu addu'a aka soka ka kudin makaranta na ce mu iyaye mu ne akan gaba wajen jin dadi Allah ka soka ka mana tsadar kudin makaranta Allah mun gode maka ka ba mu ruwa ka ba mu yabanya ka Masara sabuwa ta fito gero ya fito rizga ta fito doya sabuwa ta fito sauran shinkara wata ma ta zo Allah ya da bana sai na shiga cikin masu kwazo a noman alkama da ikon Allah Najeriya kasar mu ta gari mu noma da rani mu noma da damuna mu na mu gero na mu dawa wasu na mu shinkafa bature eh bature ne mun tsaya na ce shinkafa ka tawa ba kai da ganin kai ka san shinkafa ko da kauli haba wa sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum